Top Arewa TV, tashar al'umma. Gaskiya fa yanzu fa gari ya yi rumfafa. Duniya ko ina ka zaga ba kuɗi kai. Duniyan nan fa sai a hankali fa. Kalle kuma na rantse da Allah. To amma ina ganin kawai ina bin wani kuɗi fa. Bara in je kwala zai samu dace dan rashin kuɗi yanzu babbar illa ne a duniyan nan. Ba kai da kuɗi mutane suna taimawa wulaƙanci. Awa. Kalli ka. Yawa. Yana kira Malam Mudi. Ta ce ana sallama da Malam Mudi. Assalamu alaikum, ana sallama da Malam Mudi. Yaro wai su waye ne? Wani mutum ne a waje. Ka je ka ce Malbana na. Ta. Ya ce a ce waya. Nagode fa. Ta. Nagode. Baya nan. Wallahi ba zan yadda ba, zan haɗa ko musu obisa dan yau jikinsa ya gaya mai. Yawwa! Dama kai bunka na zo kai nake nema. To dan fita waje mana. Wallahi kai nake nema. Obisa ƙara na kawo. What? Ƙara na kawo. Okay, ina jin ka. Wallahi wani gaye ne yanzu na ba shi kuɗi a kasuwa, na ba shi aran 3,000. Shine yanzu na aika masa gida na ce zo ni ya ce wai baya na. To da aka ce baya nan, shine ya ce baya nan ko kai ne ko shi ko kuma yaron ne ya ce baya nan? Shi yaron da na aika shine zai ce min ya ce a ce baya na. Shi da bakinsa ne ya ce baya nan? Da bakin sai faɗa mana. To ka gane yanzu oga. A san fa yanzu kuɗi ka je karɓa? Kuɗi ne. A to za a ma aiki. Okay, let's go. Okay. Obisa gashi nan. Inna Me lillahi. hana ku da wannan ba ana yake cewa na bunga kuɗi? Wannan Yes. ni din kuma Sosai ma kuwa. a gaskiya ni yalla bai ban ranka ya dade ban san wannan ba. Kai ya kai. Ban san ki ba ranka ya dade ban san ki ba. Okay, ni ka manta ma kenan. Wa ni ban san ka ba. Me mai haɗi na da kai da zaka ce kana bi na kuɗi. A shauran mutanen da nake bi ƴan kasuwa sun ƙara kuɗaɗe na sun bani amma kai ya zo baka bani kuɗi ba. A gaskiya baka bi na kuɗi. Ban san ka ba. Obisa gahi listen. Okay. Burkutu ya biya. Sadan ya biya. Saduku ya biya. Rahman ya biya. Malam Mudi no. Waye Malam Mudi? Ila bai shine. Me ya faru ki ofisa? Taje mana shi. Me ya faru? A daina taba min jiki. Kai, za mana. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kudin jama'a ne. Na tafka ma mari. Kudin jama'a ne ba na bane. Kudin jama'a ne. Ya kai? Yanga. Obisa kai. Haka nan 10,000 ne kuma ni 3,000 na ara masa. Okay, to shikenan sashi a aljihu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga a taimaka mun iya kudi na kenan oga. Iya Allah din kudi. Aure shin kunya za ka yi mana ne? Oga. Ya yi. Allah ya sara. Top Arewa TV, tashar al'umma.